Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Wani bakon al'amari ya faru a jihar Kano inda aka samu wani saurayi da ya kashe kansa a sanadin soyayya. To, Hausawa suna cewa soyayya ruwan zuma, sai dai kuma a wannan karan an samu akasin haka. Domin kuwa saurayin ya hallaka kansa ta hanyar sauka kan sauka har lahira saboda budurwarsa za ta auri wani ba shi ba. Matashi mai shekaru 25 ɗan asalin jihar Kano mai suna Ashiru Musa Ɗanrimi ya kashe kansa ta hanyar soka cikin sauƙa a jihar Kano. An gano cewa matashin ya aikata hakan ne bayan budurwarsa da suka zuba soyayya za ta auri wani mutum ba shi ba. Kamar yadda rahotannin suka bayyana, mamacin ɗan asalin unguwar Kadawa ne da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo ta jihar Kano. Hankalin shi ya tashi kuma ya yi matuƙar harzuƙa bayan da ya gano cewa budurwarsa mai suna Ummi Muhammad ta yanke hukuncin auren wani mutum daban. Bincike ya nuna cewa ya mayar da hankali ne ba kaɗan ba akan soyayyarsu saboda ya sadaukar da kuɗinsa da lokacinsa. Zargin cewa ya soka wa kansa wuƙa bayan samun wannan labarin a yayin tabbatar da afkuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DCP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce 'yan sanda su gaggauta miƙa shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano inda aka tabbatar da mutuwarsa. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Habu Sani ya umarci sake bincike mai tsanani kuma gamsasshe akan mummunan lamarin. Maƙwabtan mamacin sun bayyana alhininsu da mamaki akan afkuwar lamarin, domin kuwa sun san irin soyayyar da ke tsakanin masoyan guda biyu. Ba su taɓa tsammanin za ta ƙare da hakan ba. Mun gode. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauƙi.